Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Maraba da zuwa Ummu Malik Trado Medicals. Ku biyo ni mu tattauna akan kiwon lafiya, cuta da magani a gargajiyance, da yadda addini ya zo da shi, da kuma yadda ilimin zamani ya zo da nashi tsarin. A shekara ta 2016 ne masani ƙwararre a ɓangaren kimiyyar biochemistry ɗan ƙasar Japan mai suna Yoshinori Azumi ya samu kyautar girma ta Nobel. Bayan ganowar da yi cewa rashin cin abinci na tsawon wani lokaci shine sanadin da jiki yake share tsofaffi ko matattun ƙwayoyin halitta tare da maye gurbin su da sababbi. Wannan bincike nasa ya bayyanar da amfanin yin azumi ga lafiyar jiki. An daɗe ana gudanar da azumi a duniya a sababin addini ko al'ada, kamar Musulunci, Yahudanci, Kiristanci da addinin Hindu da Budda. Ga waɗannan addinan, azumi ya kasance nau'in ibada don samun kusanci da Ubangiji. A tare da haka an gano fa'idoji da yawa a tattare da azumi. Daga cikin abubuwan da masana na wannan zamani suka gano azumi yana yi don inganta lafiya sun haɗa da kawar da abubuwa masu illa a jiki, ƙara azama, daƙushe sha'awa, rage ƙiba, rage fitar da yawan sinadarin insulin, ƙarin lafiyar dukkan jiki ta hanyar kawar da tsofaffin ƙwayoyin halitta tare da tofo da sababbi, kariya daga cututtuka, ƙara ƙarfin garkuwar jiki, hana tsufa, ƙarin ƙwayoyin halitta na ƙwaƙwalwa, kyautata aikin hanji tare da bashi hutu wajen narkar da abinci, magance cutar kansa, ƙarin juriya, kariya daga cutar maganin chemotherapy, tsawon rai, da magance cututtukan da suke haifar da raɗaɗi, kumburi ko yin ja, wato inflammatory diseases, misalin cututtukan zuciya, ciwon siga, cutar ruɗewa ko mantuwa da sauransu. Tambaya a nan shi ne, ya azumi yake aiki a jiki wajen samar da wannan ingantacciyar lafiyar? Akwai hanyoyi da dama da masana suka nazarta, wasu ma har yanzu ba a gama fahimtar su ba. Azumi yana haifar da sharar tsofaffin ƙwayoyin halitta da proteins ko waɗanda suka lalace a jiki, kai har da ƙwayoyin cuta. Wannan shara da maye gurbi da sababbin ƙwayoyin halitta da azumi yake jawowa ya haifar da magance cututtuka da dama tare da inganta lafiya. Bayan azumi ya sa jiki ya share matattu ko raunanan ƙwayoyin garkuwar jiki, sai ya inganta ƙarfin tushiyar kwayayen halitta ta yadda za ta haifar da sababbin ƙwayayen halitta na garkuwar jiki. Misali, masu yin chemotherapy don maganin kansa suna da barazanar ragewar garkuwar jiki, a don haka bincike ya nuna azumi yana taimakawa wajen haifar da sababbin ƙwayayen halitta na garkuwar jiki, ciki har da fararen ƙwayayen halitta, waɗanda suke taka muhimmiyar rawa wajen kariya daga ƙwayoyin cuta. Idan mutum ya ci abinci, musamman nau'in carbohydrate, yakan narke ya bada sinadarin siga na glucose, wanda yake shiga cikin jini, yayin da shi kuma pancreas zai ɗigar da sinadarin insulin domin taimakawa ƙwayoyin halitta tsotse glucose ɗin don samun kuzari a jiki. Glucose shine makamashin farko wanda yake samar da kuzari a jiki. A lokacin da mutum yake azumi kuwa, ciki zai zamto babu komai na abinci a cikinsa, amma kuma jiki da ƙarfinsa. Hakan yana faruwa ne yayin da glucose wanda yake ba wa jiki kuzari ya yi ƙasa, sai pancreas ya daina fidda sinadarin insulin. Daga nan kuma sai jiki ya koma narkar da glucose ɗin da ya adana a hanta da tsokar jiki, wanda ake kira glycogen. Yayin da lokacin azumi ya tsawaita kuma, makamashin glycogen shi ma ya ƙare wajen ba wa jiki kuzari, sai na'urorin jiki su sanar da cewa akwai ƙarancin sinadarin siga. Don haka jiki ya fitar da kitsen da aka adana domin ƙone shi don a samar da kuzari ga jiki. Daga nan za mu fahimci yadda azumi yake rage fitar da sinadarin insulin, ta yadda ƙwayoyin halitta ba za su samu damar tsotse glucose ɗin da ke cikin jini ba sosai. Shi yasa azumi yake da amfani ga masu cutar siga wajen rage musu fitar da sinadarin insulin. Amma yana da kyau ga masu cutar da su tuntuɓi likita kafin fara azumi. Sinadarin insulin yana adana kitse sosai, don haka yake taimakawa wajen ƙara ƙiba, musamman tumbi. Da zarar mutum ya ɗauki abinci kuwa, sai ya tunzura aikin insulin. Bayan da sinadarin siga na glycogen ya ƙare, sai jiki ya fara ƙone kitse don samar da kuzari. Daga cikin kitsen wanda ya je hanta, ana narkar da shi ne zuwa sinadarin ketone. Da zarar jiki ya samar da sinadarin ketone kuma, sai jini ya ɗauki wannan sinadari na ketone ya ci gaba da zagayawa da shi ga dukkan sassan ƙwayoyin halitta na jiki, musamman ma na ƙwaƙwalwa. Masana sun ce ta haka ne ake samarwa tare da ƙarin girman ƙwaƙwalwa. Bayan kuzarin jiki da ketone suke ƙarawa a lokacin da ba abinci a ciki, suna kuma zama sinadaran sanarwa ga sauran sassan jiki don samar da ingantacciyar lafiya da cancana tsufa. Ketones suna sa sakin sinadarin BDNF a cikin ƙwaƙwalwa. Shi kuwa BDNF shi yake ginawa tare da ƙarfafa na'urorin sadarwa a ƙwaƙwalwa, waɗanda suke da alhaki wajen koyo da hadda. Domin ko bincike ya nuna ƙarin yawan ketones yana inganta saurin tuna abu ga waɗanda suke fama da cutar mantuwa. A takaice, ketone yana inganta lafiyar ƙwaƙwalwa tare da taimakawa wajen rage ƙiba da sauran al'amuran da suka shafi ingancin lafiya.
Azumi ya kasance yana haifar da yawan samuwar hormone ɗin girma. Shi ko hormone ɗin girma ana samun sa ne a pituitary gland. Amfaninsa shine sha'anin girma da tsoka da abin da ya shafi dukkan sinadaran da suke sa abinci ya ba jiki kuzari ko sanya jiki ya girma. A lokacin da mutum yake azumi, samuwar sinadarin insulin yakan ragu kamar yadda muka yi bayani a baya. Raguwar insulin yana haifar da yawan hormone ɗin girma. Yawan hormone ɗin girma yakan ruɓanya har sau 5 a yayin da mutum yake azumi. Samuwar hormone ɗin girma yana hana tsufa domin yana taimakawa wajen sheƙi da santsin fata da kuma hana ta yin tamoji. Sa'annan yakan kone kitse ya haifar da sababbin proteins kuma shine yake taimakawa wajen magance cutar gabbai. Duk da cewa wasu suna yin allurar hormone ɗin girma don magance wasu cututtuka, amma sahihiyar hanya ɗaya da jiki zai haifar da hormone ɗin girma na asali shine azumi da kuma motsa jiki. Akwai lokacin da sukarin jiki yakan haɗu da protein na jiki ya haifar da cakuɗi, wanda zai iya toshe wasu ƙofofi na jini. Misali, idan kana cin abinci mai yawan carbohydrate, hakan tana iya faruwa idan sukarin da ka ci daga nau'ikan waɗannan abinci ya haɗu da protein ɗin jikinka, yakan lalata wasu protein ɗin a jiki. Ko kuma wasu lokuta a samu daskarewar dunkulen jini, wanda yake haifar da toshewar jijiyoyi. Idan haka ta faru, azumi yakan jawo wanke su daga jiki tare da haihuwar sababbi. Irin haka takan faru har a ƙwaƙwalwa, wanda ake alakanta shi da ɗaya daga cikin sababin cutar mantuwa ko ruɗewa kamar amyloid plaque, wanda ake samun sa a ƙwaƙwalwa da sauran wurare a jiki. Su ma nau'ikan protein ne da azumi ka iya wanke su. Duk ciwon da yake tattare da raɗaɗi ko kumburi a jiki, azumi yana taimakawa wajen magance shi. Zuciya tana son ketones fiye da glucose, don haka ake samun ingancin lafiya ga cututtukan da suka shafi zuciya. Azumi yana rage kansa ta hanyar motsa ƙwayoyin halittun kansa da inganta aikin mitochondria, wacce take masarrafar samar da kuzari ce a cikin ƙwan halitta. Binciken kwanan nan wanda ya fito a wannan shekara daga ƙasar Germany akan lafiyayyun zaratan mazaje guda 25 ya tabbatar da azumin kwana 30 na Ramadan yana haifar da sharar matattun kwayayen halitta tare da maye gurbin su da sababbi a jiki. Binciken da ya gano azumin yana dakushe protein ɗin tumor necrosis factor, wanda yawansa a jiki yake haifar da cututtukan inflammatory. Sannan a binciken da an gano azumin kwana 30 yana dakushe alamomin da suke sa kwan halitta ya daina girma ko haihuwa. Za mu iya cewa binciken rashin cin abinci na tsawon lokaci kamar awa 12 zuwa 18 ko kuma sama da haka ya gano fa'idodi da dama. Hakan ma akwai da yawa abubuwan da ba a gama ganowa ba. A yanzu haka akwai nazarin da ake akan marasa lafiya ta hanyar ƙauracewa cin abinci na tsawon wasu awanni a matakin gwaji na asibiti guda 139 da ke faɗin duniya. Waɗanda ba su da lafiya ko masu ciki da shayarwa ana ba su shawara da kar su yi azumi idan zai cutar da lafiyarsu har sai sun samu lafiya. Allah shi ne mafi sani. Da fatan kun ji daɗin sauraron mu, kar ku manta ku yi mana subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamun sannan nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya da farin ciki.